yawa ƙawa ta ce mata sai an kuma kiran mu. To sai wannan wanda ya ce yana son nata a ciki ba ta kuɗi sun exchange nan ba sai ya kira ta. Sai ya ce shi za su zo sai ta ce ai ba sai ran da kuce mu zai ce a ake kuma in ana tafiya ai ba da ƙawa ake ba ko ina bane ake zuwa da ƙawa waye shikenan to yanzu ya kake tunanin za a yi ba ta je roman kuɗi ba sai ya bata appointment ya ga mata hotel da same shi ta ce to sai ta je suna zaune suna hira dai ta ce kamar ta ce tana da aure kamar ta ce zuciya ta ce kar ki ce hana ki kuɗi ki bari ki samu kuɗin ki kawai sai ki wuce shikenan dai an hira abu ya motsa da sauransu kwatsam ta ce from nowhere ba san da abubuwa suka faru ba kawai daga nan ta fito da mutumin ne mai da ita kamar matarsa kawai daga ya zo yana buƙatar ta zai kira ta waya ko za su je sai wato da tana gaya min sai da muka ɗanyi post kun a waya na tsaya na ce mata wai an baki labari ko ke fara a kanki ta ce ita ce